barka da sallah na Rama Sado a cikin malam ila ina zuwa ne wallahi sauri nake ka san yau sallah to Rama Sado zan je ina ga ma to na san barka da sallah za ta ba hannu ba zai iya rike wai sai na zo da gana masgodi na katuwa a cika min shi to ai ka kai wanka za ka je mata da wannan shigan kayan da an daina sa su an daina sami ha ba wannan kayan ai yarfi ne kai wanka ka cire suwagu ni ke ga ma yanzu Sado idan ta gani ita karan kanta ta san na cire suwagu babu ƙarya ina ga ma kai na ka wasa ne to a yanzu an harkar jikos kan sa malum ka cire suwagu kai ba ina zuwa da Sado ko ba karamin kayan ji an nan ta ba ina ga ma ina kai kama an baka sani da yanzu wajen abinci zan je ci ma gurin fa wani irin abinci mana abincin ta ai na saidawa ne ba irin naku bane wanda ake badawa ke wai dan Allah fa mana to na daya kaga yanzu ana aski a wajen dan girman Allah fa wannan suluka a wajen wai da gurin ta nan a sha wannan a je a sha shayi a breakfast da sauransu noni na gabanan boga su shawarma su waye a gurin pizza to ana saidawa Allah fa su samosa su spring gold su har makeup ana yi ba yanzu za ka iya kai matan kamar gaskiya ba yau da kana zai shiga sadau Allah ya taimaki Sadau